Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin mu duba mu gani na wannan rana ta Asabar. 20 ga watan Yuni shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Wacce ta yi daidai da 5 ga watan Muharram na sabuwar shekarar Musulunci 1448. Hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina. Cikin kwana biyu, wato sa'o'i 48 kacal. Ma'ana daga ranar 17 zakkuwa 18 ga watan Yunin nan da ta gabata. Jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da suka kwanta hannun dama yawansu ya kai 179 sakamakon hare-haren ta'addancin da suka faru tsakanin cibiyar tsaro ta Inatas Bani Bango har zakkuwa cikin birnin Yamai, inda 'yan ta'adda suka kawo mana takakka karo na biyu a cikin filin tashi da saukar jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Jawhar Hamani na babban birnin Yamai. Marmakin cani da shi da tarkacen da ke tare da shi su hito su gaya ma 'yan ƙasa menene gaskiyar abin da ya faru. A'a, sai suka shiga farfaganda irin na banza da wohi domin a ci gaba da yawo da hankalin al'umma, a nuna musu kenan har yanzu an raina musu wayo, wai tamkar an ci wata galaba, saboda a cewar su sun kashe 'yan ta'adda da yawansu ya kai 22, sa'annan kuma sun kama da dama jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka 11 suka kwanta hannun dama da kuma fararen hula guda 2. Shikenan sai mutane suka hito ana kururuwa ana ƙarawa wai 'yan ta'adda sun kawo hari amma an kashe su ta tak. Kowa ya ankare ya lura ya gane rayuwar jami'in tsaro FDS guda ta rayuwar 'yan ta'adda 1000. Kenan ko 'yan ta'adda 1000 aka kashe, in har matsawar mun rasa ɗaya daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, to ƙasar mu ta yi babbar asara. Defiance kin da aka samu har 'yan ta'adda suka sake zakkuwa cikin garin Yamai takakka, wannan shine karo na 2, kuma a wurin da suka taɓa kawo hari a wata ranar 28 zuwa wayewar safiyar 29 ga watan Janairun da ta gabata, ƙasa ga watanni 6 sai suka sake dawowa. Shin wai ina ne gizo ke saƙa? Ina ne aka samu cikas? Don a hari na farko da aka kawo a cikin babban birnin Yamai da capital, dawa aka hukumta, su wane ne aka gama kai da su aka aiwatar da wannan aiki, kasancewar ba a cin gari sai da ɗan gari. Yanzu kuma da wagga ta sake maimaituwa, sai muka sake jin wai an hito ana maganganu irin na rainin wayo, wai ƙasar Faransa ce ta aiko mana mercenar da dai sauransu. Magana irin ta hankali da tunani. Wai ita ƙasar Faransan ga, inda har da gaske ne tana da niyyar ta cuta mana, gar hukumance sojojin ƙasarta sun yi zama a cikin ƙasarmu. Lokacin da aka ce a kore su ba a buƙatar zamansu, kowa ya azama kanshi wannan tambaya. Shin wai inda sun ce ba su hita, an iya hidda su da ƙarhi da yaji? In aka yi gaba da gaba, wane ne za ya jin jiki? To wanda bai cuta maka ba lokacin da yake cikin gidanka, sai bayan ya hita yayi nisa, ya tahiya shi salim alim, sa'annan dan dai ka ɓoye kasawarka, sai ka ci gaba da
yawo da hankalin al'umma wani abun asha da shi ma ya kamata a ce an yi ƙoƙari an waye kanuwan al'umma domin daga baya ya zo ya zame mana matsala. Shi ne wannan hauka irin ta ibro namu mai tanan asid da aka cusa a kanuwan al'umma na cewa su hito da adda da kulake da taɓare su tunkari 'yan ta'adda. Menene gaskiyar abin da dai ya kwaro wajen Rutacanga kusan duwan? Shin an yi wani abu ko kuma menene ake ɓoye ma jama'a? Domin ba a rasa fararen kullan da aka ce 'yan ta'adda lokacin da suke refiliye sun buɗe musu wuta da suka tunkare su. To yanzu bari mu bi ta dalla-dalla. Ranar 17 ga watan Yunin nan da ta gabata da misalin ƙarfe 8:33 na safe, wani ayari na motuna gami da ma motoci ɗauke da mayyan bindigogi suka tunkaro cibiyar tsaro da ke Bani Bango, inda isowarsu ke da wuya suka yi loma farko da masu aikin sa kai na Domon Lady, sannan daga bisani suka yi gaba suka buɗe wuta ga cibiyar tsaro ta rundunar sojoji masu aiwatar da aikin almahau da ke bisa kan hanyar Shinnagodar. Har ila yau sun ci gaba da buɗe wuta zuwa ga cibiyar tsaro ta Garde National da ba ta da nisa sosai wajejen prefecture. Wasu kuma suka tunkari ɓangaren jandarmomi, yayin da mafi yawancinsu suka mai da hankalinsu sosai wajen cibiyar tsaro ta almahau. Nan aka yi taɓarin wuta, abin da ya ba su damar kutsawa mai faruwa ta riga ya duk ta faru. A daidai lokacin da ake ɓarin wuta a Bani Bango, cibiyar tsaro ta Inatas na can tana fama da 'yan ta'adda. A shekarar 2019, makamancin wannan hari da aka kawo cikin Inatas ya faru, wanda ya sanadiyar salwantar rayuwar jami'an tsaro FDS kima masu albarka da dama. Bayan shekara 7 sai gashi kuma a ranar 17 ga watan Yunin nan irin haka ta sake maimaituwa, tunda a wannan karo ma mun rasa jami'an tsaro FDS da yawansu ya haura 51. Sai dai abun bakin ciki gami da takaici shine aka yi shiru tamkar ba a yi komi ba. Aka mai da hankali ga harin da ya faru cikin garin Yamai. A ɓoye aka turbuɗe gawayen jami'an tsaro FDS kinmu da suka kwanta hannun dama sakamakon hari na Bani Bango. Cikin mayyan motoci aka kwaso gawaye sai zuwa garin Walam, yayin da a ɓangare guda ranar Juma'a wajejen ƙarfe 4 aka yi zana'izar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da suka kwanta hannun dama a cibiyar tsaro ta Inatas, su kuma an turbuɗe su cikin garin Talabere. Washe garin wayewar safiyar 18 ga watan Yunin nan da ta gabata, kwaɗa ya ci gaba amma a Karanga cikin garin Yamai, kuma a wuri mafi tsaro mafi mahimmanci wanda a cikin shi ne ke da cibiyar tsaro ta sojojin sama da ake kira da Baz Aerian San'in. Nan ne addako sojojin haya na Rasha, nan ne addako sojojin ƙasar Italiya, nan ne cibiyar tsaro na fatalwar ƙungiyar nan da ake kira da suna IAS suke. Amma kuma sai da aikin gama ya gama a Karanga, ƙungiyar ta'adda ta Jinim ce ta ɗauki alhakin aiwatar da wannan aiki, saɓanin wancan hari na farko da ƙungiyar EEJS ta ce ita ta aiwatar da shi. To idan aka yi raskunan gaba ɗaya baki ɗayan abin da dai ya faru sakamakon
jerin waɗanga hare-haren ta'addanci guda uku. Duk da ɓoyewar da Cani da shi da tarkacen da ke tare da shi suka yi, a cewar majiyoyi na kusa da tsaro da kuma mutanen da ke rayuwa a wannan yanki, adadin jami'an tsaro FDS kin da suka kwanta hannun dama a Bani Bango yawansu ya kai 107, yayin da Inatas da farko aka ce 48 ne, daga baya suka koma 51. Cikin garin Yamai, marmakin 11 da suka kwaɗi, jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka 24 suka riga mu gidan gaskiya. Cikin sa'o'i 48 kacal mun yi asarar rayuwar jami'an tsaro FDS masu albarka da yawansu ya kai 179. Wannan adadi ya riɓaya yawan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka 57 da muka yi asarar rayuwarsu tsawon shekara 2 da wata 4 a ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda Cani ya ce ya aiwatar da juyin mulki, inda ya yi kwabai da abin da ya faru Inatas da Shinnagodar da kuma Boso a shekarun 2016, 2017, 2018. To in Cani ya iya yin kwabai da wannan lamari da ya faru ba a zamanin mulkin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya aiwatar da juyin mulki, to Cani magana irin ta fi sabilillahi. In kai kayi kwabai da abin da ya faru zamanin wani mulki ka aiwatar da juyin mulki, to kai sakamakon waɗanga abubuwa da kenan suna kwaruwa a daidai wanga lokaci, magana ta adalci, kai me ya kamata a yi maka? Saboda ko ba komi ƙasa tana ta ƙara lalacewa, domin Cani baya iyawa yau balantana kuma gobe. Kaya ne yake ƙoƙarin azawa bisa kai, ya ma kasa rabo su da ƙasa ballantana ya ɗauke su. In ku ana yin kwabai da tsaro a aiwatar da juyin mulki, to Cani lokaci yayi na shi ma a yi ƙoƙari a birki.